Alhamdulillah na daina mining saboda na fahimci cewa duk wani kasuwancin da baka sa kuɗi ba to kar ka sa tsammanin cire kuɗi. Na je na gama cinikin gida da mota na naira miliyan 70 sun zo sun bani naira 3,500. Abun takaicin ma na rasa yadda zan yi in maida musu da kuɗin su. To saboda haka ne na kawo muku tallan wani platform mai suna Anko wanda zaka yi deposit kana claiming kullum monthly in yi ka cire kuɗin ka salin alin. Yanda abun yake shine akwai kala biyu ne, zaka iya deposit din 6,000 kuma zaka iya deposit din na 8,500. Idan kai deposit din na 6,000 firstly ma babban abun farin cikin shine za su baka welcome bonus na naira 5,000. Kaga saura 1000 ka ɗaya kenan, sannan kuma kowace rana zaka na claiming 1,200 naira monthly sai ka cire kuɗin ka. In kuma na 8,500 kai za su baka welcome bonus na 7,200. Kaga saura bai fi kuɗin ka ina ga 1,000 wani abu ba, sannan zaka na claiming kullum 1,500 a rana monthly sai ka cire kuɗin ka salin alin. Ga duk wanda yake buƙatar wannan platform din akwai link in group akan bio na cikin profile ina yanzu, zaka iya shiga ka taɓa linkin in da ka shigo cikin group in admin na group din za ta maka register da dai sauransu.